Masu kallon mu assalamu alaikum barkamu da raka barkamu da sake saurara da ku a cikin wannan shirin namu na matattauna. To kamar da shirin ya gabata mun ga muka tattauna da Malam Shu Albani a wani shiri da muka sa ma suna Dr. Amir Gumi ba dan Shi'a bane. To yau cikin rama Ubangiji mun samu damar halartar Dr. a gida inda zamu zanta da shi dangane da wancan hira da muka yi. Ba manta ba al'umma da dama ko mu ince malamai na addini suna ta cice kuce dangane da wannan tafiya da yayi zuwa kasan Iran. Wannan ya kawo batutuka da dama inda ake cewa kaza wa kaza wa kaza da sauransu. To gana haka yaga muka ga ya dace mu tattauna da shi malamin din kai tsaye dangane da wancan lamari. Akramaka Allah, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Sami ka lafiya. Alhamdulillah ya jama'a. To masha Allah. Alhamdulillah. Akwai wani shiri da muka gabatar dangane da batutuka da ke faruwa yanzu a social media. Haka. Sai in kana so ka ji labari to ka shiga social media yanzu nan zaka ga abubuwan. An zakulu abubuwa. Yawwa to alhamdulillah wannan ni'ima ce da Allah ya bamu. Haka. Yawwa. Tafiyar ka zuwa Iran ya kawo cici kuce ga malamai na Najeriya musamman ma arewacin Najeriya. Ba zan ce Najeriya gaba daya ban kalura arewacin ne kadai ake yi. Abu na arewacin ma kuma wasu zababbun jihohi ne. Kuma wasu zababbun malamai ne tunda muna da malamai bila adadi. Yawa dan su zababbun malamai. Yawa wasu in ka kalla abin ba kuma duk wani babban malami ba za ka ga fitowa. A babu eh zaka ga matasa ne. Eh wasu zababbun malamai suke maganganu akai da makamantan su. To gana haka ya sa salon gati muka ce bari mu ce malam muji. Asali ma tumai za maka menene makasudin zuwan ka wancan kasa. To bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To kowa da ya san abin da ke faruwa a duniya har yanzu da muke magana kasa ce ta Palestine. Abdul Mubaraka kasa ce mai albarka domin ku akwai Baitul Maqdis a cikin ta. Haka. Wanda ke Yahudawa sun zo sun mamaye ta suna kashe mutane musulmi a cikin wannan kasa suna tuntuni suka kora zuwa shekara 75 ana fada tsakanin Yahudawa da Palestinawa. Tun ana yi da danko. Eh, tun ana yi da har yanzu an zo da bindiga. Kuma abin sai kara tsamari yake. To, wanda abin da kowa ya sani ne. Saboda haka ya kasa duniya kashi biyu. Ba ma maganan kasa ba, duniya ta kasu kashi biyu. Masu goyon bayan Isra'il da masu goyon bayan Falastinawa. To, ko kasan Amerika. Zanga-zangan da aka yi a Amerika da ƙasan Turawa, Ingila da London ba taɓa yin shi a wata ƙasa ba ma ta musulmi. Sai abinda mutane suka gane cewa wato akwai gwamnatocin da suka danna jama'a suna da kuɗi da baki da kuma zalunci su suka danna jama'a. Amerika ma sun gane gwamnatin su ta danne su. Ingila ma sun gane gwamnatin su ta danne su. Sannan ƙasashen Larabawa gaba ɗaya gwamnatocinsu suka hana a fito a yi zanga-zanga ma wata ma ƙasar ma ta hana a yi addu'a ga ƙasar Palestine. Sai muka gane duniya ce ta kasu kashi biyu ko dai kana tare da Isra'ila ko kuma kana tare da Palestine. Ai duk wanda ya soki Palestine tare da Isra'ila yake. Duk wanda ya soki Isra'il tare da Palestine yake. To sai mutane suka rabu. To cikin rabu wannan Allah ne ya kawo al'amarin nan. Dama Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani zai Allah zai zo da wani fatihi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Wa'anda suka jibinci muyagun arna masu danne musulunci masu cutar musulunci Allah zai zo da al'amarin ya bayyana su mu gane su waye tare da arna. To yanzu ba sai an ma wani wa'azi ba shikenan. Sai muka samu ƙasan Iran da muke cewa kafurai ne, muke cewa yan bid'a ne, muke cewa duk abin da muke cewa mun ce. Sai ga su kuma su ne ke taimaka wa mutanen Gaza ba wai taimako da baki ba, taimako har da makami. To shi wannan ya zama aibi abin kunya. Sannan mutanen da muke cewa su ne kan gaskiya, su ne masu addini, su ne ba, sai ga su dumudu tare da ƙasar Amerika da Ingila. Jiya-jiyan nan aka kashe sojojin Amerika uku a ƙasar Urdun. Me suke a Urdun? Dama. Amerika na Urdun, Amerika na Saudi Arabia, Amerika na Iraq, Amerika na Qatar, Amerika na banda Iran. Tana nan duk ta mamaye su. To yanda Amerika ke kasa gadin kasan su kuma Amerika ke gadin Isra'il za su iya magana? To shine abinda muka gane kenan. Kowa ya gane duniya cewa to
ashe wancan ma da kuke aibantawa aibin kuma har ya wuce nasu amma duk da haka bai nuna wai aqidar shi a gaskiya bace a aqidar shi ba gaskiya bace masha Allah kaman yanda mutanen Soviet sun iya kare kansu daga sharrin America amma bai nuna aqidar Soviet gaskiya bane to abinda muke kokarin nuna cewa raunin mu musulmi dan rabuwar mu ne in muna hade kaman yanda Qur'ani Allah ya ce mana cikin Qur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi muna tawazi ya ta muna wasiya ku hade ka ku rarrabu malamai ko ne malamin ka zo zai ce ba yadda a rabu ba to in dai zamu yi sa'ayi na haduwa to dole mu shiga wurin soran su ma su shigo cikin mu to saboda haka da suka gayyace ni Iran okay gayyata ce gayyata ce ni na zo ne aka gayyace ni ban san kowa a wurin ba suka gayyace ni kuma da muka gane daga embassy ne sannan kuma na gane cewa gwamnatin ce ma ta tsara abun ba wai wani mutane bane domin duniyar nan ma bu tsoro ce kana iya zuwa wani wuri kawai ka ji ka bace kwarai ko muka tabbatar da gwamnati ne sai nace to bari tafi alhamdulillah kuma na tafi kuma aka yi conference kuma conference an tsaya an yi maganan Palestine ne ba yi magana wani abu ba magana aqida yake ku ana ba magana aqida tunda kai kadai ne ka tafi ko ku akwai sauran kasashe da aka gayyato akwai duka kasashen duniya inda musulmi suke sun gayyato okay ba kai kadai bane ba ni kadai bane mutanen da ke wannan wurin nan sun fi dari da wani abu duka kasashen da sunni da shi'a da sauran wanda in akwai abadiya da sauran duk dai su wasu dariƙoƙi an kawo su da aka ji sai kowa ajiye dariƙarsa a kofa a kofa sai ya shiga aka da sunan kai musulmi kuma me za mu yi ma mu taimaka ma wa'annan bayan Allah da ake cuta abinda kawai wannan bayan Allah da ake cutar nan fa ba wai shi'a bane fa sunni ne domin Hamas da su Ahmad Yasin da suka kafa da duk sun sunna ne ya sunna ake taimaka su Hezbollah da suke yan shi'a Isra'il ba ta iya musu haka abinda take ma Palestine me yasa Hezbollah Iran tana ba ta manyan muyagun makamai da har sun fi daular Lebanon karfi to mu shin Saudi Arabia Egypt da Jordan suna taimakawa Hamas da makamai la to America da Ingila suna taimakawa Isra'il makamai to shine abinda Allah ya faɗa cikin Qur'ani wallazina kafaru ba'duhum awliya ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir wannan abun nan fa taimakon juna suke in ba ku yi haka ba kuma ma'ana in ba ku taimakawa juna ba to ina taimakon da ake ba su yanzu ina so shi kanshi da'afa talibul adlu shi kanshi da za a ce zai bada makaman shi ma duka wa'annan kafuran ne su ne a kasar shi su ne a kasar shi to ashe an ce da kamar yadda Allah ya ce ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab ku ne kuna wa'azi ashe kamar yadda Bahaushe ke cewa akwai me ya kashi a gine da mata na eh gaskiya ne gaskiya ne na ga to na wato laifin da ke cikin kasashen Larabawa laifin a wurin ma a addini a aqida a kafircin ma aqida yafi tsanani domin Allah ya ce ayyuhal ladina amalu wannan yace in la tattakhadhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd وما يتولاه منكم فانه منهم ان الله لا يهدي القوم الظالمين فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم ذاك سام ماسو تشا زوتيا سنا كوتساوا cikin su suna cewa nakhsha an tusibana da'ira muna tsoro in ba mu yi ba wata musiba za ta same su duk wanda in ka kasar su in ka tambaye su me yasa kuka kawo sojojin America wallahi musiba za ta same mu in ba mu kawo su ba kamar yadda Allah ya faɗa akwai inda ake ta zargin malam cewa ai ya je can kuma yana fifita wannan kasa da ya je akan kasan Saudiya a Saudiya biya yanzu Saudiya Arabia duk wani bari mu fara yani ba za ka kamar da Turawa suke cewa you can't be more pope you can't be more catholic than the pope yes yeah malaman Saudiya Arabia malaman masu imani ko dai in limamin harami ne ya resign
dan bin su a jingina shi da barnar da ke faruwa kasar kuma sai a binciki dalilin da yasa ya resign a eh misali ai eh tunda suka fito masu fada ka taba jin mutum an bashi limancin Ka'aba kace ka resign a ai akwai dalili kuma an san mutum ne wanda yake da kamar Shuraim yanda yake da abun nan sannan malamai ga sunan Safar Hawali manyan malamai na aqida Safar Hawali shine rais al-qism al-aqida aqidan ma iya kan doctora professor na aqidan musulunci da kanshi yanzu aka an kulle shi Salman Auda duk manyan manyan malamai masu magana masu tsoron Allah yanzu a Saudi Arabia suna neman wurin gudu na Saudi Arabia kenan to kai da kake waje al-miskin kaine zaka gaya mana wai ana sukan Saudi Arabia malamanta ma kanta wanda yayi magana yace wannan kuskure ne an kulle shi to shine idan kuma a kasan yake a kasan yake kila kuma anan aka haife shi dan Saudi sosai to kai kila kuma baka ma taba zuwa ba misali kila koda ka je kai iyaka wata daya biyu na ibada ka dawo ba taba zama a wannan ko kuma kokari zai kai ko kuma ka je kai kuma ya liman ya fada yace za mu canja yanayin Saudi Arabia 2030 kuma duk malamin da ya tsaga muna kafa zamu kauda shi sannan mun ga sun kauda wani dan jarida Kashoggi kasa da Allah hukuma da za ta bi mutum a bi shi a kashe shi kisa fa da zan tambayi mala akwai aya ne to saboda aya ne wai kafin maka zo wai ina magana suna magana mun Saudi ya zo tahajjud muke mai ya Allah ka kubutar da kasar nan daga muyagun shugabanni ya Allah ka kubutar da isa domin a tsare muna addini mu a tsare muna haramin mu a tsare muna aqidan mu a tsare muna domin an bude kasa za ta lalace ba ma maganar Iran ba tun kafin ma Iran ta zo muke maganar Saudi Arabia ta kama hanyar lalacewa jama'a ku taya mu addu'a kamar yadda muke wa kanmu addu'a mu wa Saudi Arabia tun kafin ma ai maganar Iran saboda haka ba su da magi ba ma bakin maganar ma su kan Iran to ko su malaman da suke maganganun nan ba su taba sauraron karatutuka ko wa'azin malaman da suke kasan Saudiya din bane wanda suke fada makamantan komai naka a sun san komai abinda yake kananan malamai ne suna fada da ƴan shi'a ba za mu shakka ba cewa akwai shi'a ta shigo kuma yaran mu sun dauke su ma suna buƙatar musu wa'azi me eh kai muna cewa magen yawo ce magen tsinta yace kai ai shi ilimi tsitsen mage ce shi ilimi gadon shi ake yi ke yi a wato ba abu ne ake tsintan shi daga waje ba ilimin addini saboda haka shi yasa annabi yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin min ba'di ku dauki sunnata ku dauki addu'a ba ta inda ta tafiyar da lamarin na da khulafa su ma haka ake ta zuwa har yazo muna nan mu mazan maliki yazo muna nan su kuma can hanabila wancan shafi'i kowa ya tsaya inda yake amma in kace zaka dauko ilimi daga waje baka san yanayin mutane ba kai ka dauko ka fara kawo rikici anan to suna fada da ƴan shi'a so suna ganin kaman in naje Iran kamar ina taimaka wa ƴan shi'a ne akan su to amma sai a tambaye ka me yake kin me kaje yi abin da ya kamata ina ganin ya kamata a mai da hankali eh abin da ya kamata me kaje yi sannan kuma me kai sannan kuma me da'awarka maganar yaba Iran ta cancanci a irin zamanin da muke ciki a yanzu a yaba su domin sun yi rawar gani me rawar ganin su ana kashe musulmi in kuma ba mu samu irin su Iran masu taimakawa ba to Allah kadai zai iya game mu dukkan mu da musiba wato ko fitnatul la tusiban alladina zalamu minkum khassa tsoron fitinan da zata wanda ya zalunta da bai ba inda ba a samu irin su ba saboda ka ta taimaka sannan kuma ita take kiyama makamanta sannan kuma wato ita kadai ce a wurin nan babu girkin sojojin kasashen waje na tura a garin ta kaga Turkey akwai Iraq akwai Jordan akwai Saudi Arabia akwai duka duwar Khalij akwai banda Yemen kadai ne ba a tarihance kafin Saudiya ta zama Saudiya kamar akwai wata suna da ake kiranta Hijaz to aka duna mana kuma a tare na Hijaz ne wato gari biyu ne Hijaz da Najd sai suka hadu suka zama Saudiya to yanda aka nuna mana cewa akwai kasashe wanda ke ba kasashe ne ma na musulunci ba wanda suka hadu har suka taimaka masa Saudiya ta zama kasa eh a kafin ma mu kai haka tunda muna maganar Gaza ne yanzu yau da Allah South Africa ba ta yi abun a yaba ta ba to dai ka dan yau ka yaba South Africa cewa ta taimaka ai kullura
irin kisan gillan nan da ta taso da shi Isra'ila ya rage domin kotun duniya ta fara nuna mata fa wannan hanya kin dauki hanya zake genocide kuma ta tsaya katta kai abin da kun ga ta rage kaifin yakin bata abin yaba ba to dan kai ba ma South Africa sace ka zama kafiri Bolivia ta kira ambassador Israel ta kore shi alhali ga ambassador Israel a Egypt ga ambassador Israel a kasashen nan duka ko dake Saudi Arabia tana kan bakin kullaje kadanci wannan kuwa sani suna kiran shi at-tatbi' kullu alaka da Israel suna kan gaban yin haka ne wannan abun ya faru shine yanzu ke jin kunya kuma sun ce za su ci gaba haka suka ce in yaki ya tsaya za mu ci gaba da kasa Bolivia ne ta kori ambassador Israel to yau in ka ce kai Bolivia kin kyauta tunda baki yadda an kacin zaluncin ga su ma ba musu ba addinin ku daya ba yau in kai ba mata zace ka zama kafiri to me yasa in an yi maganar Iran dai kawai gaba daya sai hankalin mutane ya gushe sai kiyayya da abubuwa su ce eh suna zagin sahabban manzo Allah to shi ma ya kamata a yi wani magana kan shi wato da aka fara yaki tsakanin sahabbai mutane ne suka fito daga Iraq wayansu daga Fustat wato Misra suka kewaye Usman bin Affan to shi Usman bin Affan kabila shi Bani Umayya da suka zo suka ce su ya sauka da karfin tsiya shi kuma yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yace za a ba shi riga in an sa mishi duk yadda za a yi kada ya cire ta sai ya hadu da shi ran tashin kiyama shi wannan wasiya ta na cirewa suka ce su kai ba Ali bin Abi Talib ya fi cancanta yace Annabi ya ce za a ba ni riga kan bane har ya kai ga suka kashe shi da suka kashe suka zo kai ma Ali bin Abi Talib mubaya wanda suka kashe Usman su suka yi mubaya Ali sai Muawiya shine mafi karfin governor dan Bani Umayya wanda yake kasan Syria yace bai yadda da mubaya'an nan ba kuma ma ba zai mubaya'a ba sai an kamo waɗanda suka kashe Usman domin Balarabe bai wasa da jini bai wasa da jini to kaga dai yaki ya barke tsakanin Bani Umayya da Bani Hashim wayansu sun bina wayansu sun bina wayansu kuma sun yi itizali sun ce ba ruwan mu da manyan malamai irin su Muhammad bin Abdul Wahhab da sauransu sun ce wannan da suka ce ba ruwan mu sune kan gaskiya ba kuma dama akan samu haka cikin al'umma to da ya faɗa wanda ya ce ba ruwan ne irin su Abdullah bin Umar irin su Abu Hurairah Abu Ansar Abu Ayyub al-Ansari da sune yan wanda suka ce ba ruwan mu sune kan gaskiya fa amma dan Annabi ya hana ayi faɗa ash-shahid wanda suka bi Ali bin Abi Talib ana kiran su Shi'at Ali daga nan ne maganar Shi'at ta zo wanda suka bi Muawiya na cewa Shi'at Muawiya to aka kai ga Muawiya lokacin da aka kashe Aliyu daga cikin Khawarij din suka kashe shi mabiyan shi sai Hassan suka dora shi sai Hassan ya kira Muawiya ya ce bari ya sulhu dan a hada al'umma kaga kenan yasa a littafin Muhammad bin Abdul Wahhab yake cewa abinda Al-Hasan yayi yafi soyuwa zuwa ga Allah akan abinda baban shi yayi na karban mulkin domin an kashe wani ne ka karba yace me yasa yace domin Annabi ya ce inna waladi hadha la sayyid wannan yaro na shugaba ne shi Hassan to yace kuma Annabi ba zai yaba abin da yake ma mustahabbi bane ashe barin abin da zai duk abin da kai hankuri kaga Al-Hasan ya hankuri da mulkin baban shi dan a hada me ka kawo sulhu a samu zaman lafiya to haka kullun in kana fada da mutane kai hankuri dan a samu wato na lura da magana malam kada a kalli shi an cin su aikin da suke domin a zauna lafiya a kare jini ne da ake kashewa shi ya kamata a ce a duba to in muna da matsala da shi an cin su sai kuma mu zo mu zauna da su a teburi mu ce kun ga shi an cin ku kuna zagin mana sahabbai kuma ko ma kun san bai dace ba ku bari sannan wani abu ai lokacin da ka hadu da su sai kaga kuma ma ba sa zagi in ma kace kuna zagi su ce abu ba ma zagi to sai ka kura mutum ka ce yana yi amma mishi dole ne ka ce ka yi amma mutum ya ce ba na yi sai ka ce a kana yi dan dai kawai ku rabu to shi ne yake gani bai dace ba ya kamata mu dauki uzurin su sun ce ba sa yi ta mu yadda ba sa yi kuma ma me yi ya bari ai mu ma lokacin Bani Umayya dan su ne
bangaren sunna me yasa nace bangaren sunna domin da da Muawiya zama khalifa ahlus sunna gaba ɗaya sun yadda khalifa ne sannan da Yazid yazo da ƴaƴan shi Bani Umayya ga wannan Abdul Malik bin Marwan da ƴaƴan shi Abdul Malik bin Marwan har su goma sha biyu duk ahlus sunna sun yadda su ne khulafa kaga kenan bangaren mu to ai Umar bin Abdul Aziz daga cikin Bani Umayya nan shi ya hana la'anan Ali bin Abi Talib ake kan minbari da Madina da Makka haka ake la'anar shi saboda wancan dan sai su kuma suna la'anan Abu Bakar da Umar da Aisha mu kuma muna bangaren sunna yana la'anar can shine da Umar bin Abdul Aziz shi sake cewa shine khalifatul rashid na biyar yau ce a duk sahabin manzon Allah balle wannan ahlul badr Allah ya yafe musu ya zai kun kazagin shi kuna la'anan shi ya hana su sune aka samu hadin kai to kun ga yanzu abin da ya kamata mu kenan in ma shi a suna zagin sahabbai mu kira su mu ce a wannan ba hanya bace duniya ta wuce wannan wannan tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu yafalun ba za a tambaye ku ba Allah ba zai taba tambayan ka ran tashin kiyama mai aliyu ko yayi tambaye ki kai ne ina sallar kai ina azumin ka ina ba ruwan shi da ka wancan shi ma yana cin nashi hisabi saboda haka mun mance da wannan bambance bambance mu zo mu rungumi juna rungumin junan nan wajibi ne in ba haka ba dole mu rungumi makiyan addini kamar yadda muka gani yanzu gashi nan Jordan America kuma tace za ta rama wayan kashe mata mutum uku za ta rama ita su Falastinawa da aka dinga kashe musu mutane ba za su rama kuma duniya ta ga yanda yake ba wanda ba mu abota ba musulmai ba sun kasashe wanda ba ma na musulunci bane misali sun fito a social media an gani suna cewa a tsagaita wuta a dakatar da wuta har Yahudawa ma an samu shine na gani wayansu kuma sanadiyan musuluntin suke nan duk mun gani a social media da ainihin makamantar su a ga makalla saboda yanayin lokaci a ƙarshe me zaka ce dangane da wannan dan labari da nan fito din nan har akan danganta labarin da cewa daga BBC ne cewa za a fara sai da giya a Saudi komai aka ce za a Saudi Arabia a yanda halin yake yanzu kar kai mamaki to ko menene kaga dai mu abun nan bai zan ce wato shi yasa kullum ko malam mahaifina kullum yake nuna mutane muhimmancin shugabanci kaga dai Saudi Arabia nan irin in ka ji umra ka ji ana ta sallah ana ta kunuti ko ko waji kasa cike da malamai ko sallah dai kullun ana yin ta ana yin komai amma gashi yanzu Allah ya kawo shugaba daya dan karamin yaro shi kadai abinda aka yi shekara 1400 ana gina da musulunci zai rusa shi kullun abinda malamin nuna cewa shugabancin nan fa yafi muhimmanci akan ko sallah domin shi shugabancin nan shine har sallah na iya canjawa ku kula da shugabanci ku kula da wanda za ku ba shugaba yanzu gashi nan Saudi Arabia ta Allah ya jarabe ta da wani abun yaro ya biya kabe dan uwan shi ma kafin malamai kowa na tsoron shi wani dan jarida ma irin journalist irin ku kawai dan ana tsoron canje canjen da za a yi fa ba wai fa ma mutum ne wanda za a ce islamist ba wai a'a mutum ne wanda yake da kishin musulunci amma ba wai malami bane amma dan jarida ne sai da suka ga bayan shi suka kashe shi akan maka law didi na ce a ƙarshe amma wannan tambayar ina da muhimmanci malamai sukan kafa hujja didi tafin da kai da maganar da kake yi din nan sukan kafa hujja cewa ai a Qur'ani ma Allah ya nuna muhimmancin Saudi Arabia za a yi kai dan adam ka a'a ba muhimmancin Saudi Arabia inna awwala baitun wudi'a lin-nasi allazi bi Makkah mubarak wa hudul lil Makka da Madina annabi ce musulunci ma zai zo ya kare sai da Makka da Madina ai masu mulkin nan a Riyadh suke saboda haka Allah bai kare Riyadh ba bai kare Jidda ba amma ya kare Makka da Madina saboda haka ai da ba Saudi Arabia da Turkawa ne a wurin kafin Turkawan kuma ga dauloli nan an yi ta yi Fatimiyyun ne ai tin dauloli shi ma in mutun ya canja wa manyar tadda min kuma addini in mutun ka canja din nan Allah zai ya kawo ko da yake wani bai gane in aka ce Saudi Arabia dauka dungulalen guri ne kamar Najeriya ne kamar a ce akwai Lagos akwai Abuja akwai gurare akwai wurare yes to akwai inda Allah din ya ambata eh shine Makka da Madina yawa ba a ce Riyadh ba ba a ce Jidda ba ba a ce Makka da Madina amma kuma zan faɗa aqida su ba ta laifi fa aqida ka san
daban ne shi yasa kullun nake cewa ai ba ku samun munafiki sai wanda yake ya nuna sunna me yasa wanda yake ya karkace ba munafiki bane domin shi munafiki har yana koye karkata dan in ka ganshi aka ce wa in yaqulu tasma li qawlihim annabi yake gawa munafiki ka saurare shi saboda iya maganar shi a'a dan sifar shi da maganar da zai mai kyau za ta yi ma annabi magana ba tsaya ya ce zaka saurare shi ko za ta yi ma annabi maganar bid'a ya yarda komai nasu tsaf annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada sunayen munafikai ya ba Hudhaifa yana kisha aminu sir annabi Umar bin Khattab yace yaro na hada ka ina ce ma Hudhaifa na hada ka da Allah ina cikin wayannan mutanen sai yace wannan sirrin annabi ne sai yace na hada ka da Allah sai yace baka ciki sannan hankalin shi kwanta ash-shahid sai Umar ya ga duk wani sahabi ya mutu sai ya nemi Hudhaifa in Hudhaifa na cikin janaiza zai ce to me cikin muna okay ta ne wato shi ma psychology Allah in Hudhaifa na nan to zai mai sallah in bai nan ba zai mai ta ina nufi munafiki haƙoye yake har ƙoye yake amma wanda yake bid'a shi yake shashin cin wannan ba munafiki har tallata shi har tallata shi wannan ai ba munafiki bane wanda ya karkace da mun ba munafiki munafiki shine wanda yake komai zaka ganshi tsaf yana tare da kai shine halin da muke samu a Saudi Arabia Allah shi kyauta kuma kan Allah mun gode kware da amin amin masu kallon mu kunjin da muka tattauna da Dr. Ahmad Gumi dangane da makasudin tafiyarsa wannan magana daga bakin sa ne ya fito yace gayyatarsa akai ba shi yake kanshi ba kuma akwai al'umma da dama na kasashe malamai daban-daban an gayyace su su je domin sulhu a samu wa'ancin al'umma da ake kakkashe su wannan shine sai dai mu ce Allah ya kara mana zaman lafiya a duniya kuma Allah ya dauka musulunci da musulmai baki daya amin a madadin Binafa Yusuf da kuma Maryam Umar Salisu Umar da shi na gabatar nake cewa cikin kallon Salinga TV ana subscribe din channel mu ana sharing ana commenting mun gode